Barka da huta. Ku ne wanda madam ta ce za ku zo gidan nan? Mu ne. To daga ina kuke? Daga can muke ƙauyen Tungan Barau inda aka haife ta. Kai, karka mana rashin kunya. A'a ranka daɗe ba rashin kunya bane. Wai maka bayani ne dalla da zaka fahimta. A can aka haife ta fa, aka ta birni yin wanke-wanke gidan wani mai kuɗi. Daga nan da ta samu dama ta yi karatun boko har mai gidan na aure ta. Kai kana mutum yan. Me haka? Kun su bana. Hello ma. Yes ma. Wana tare su. Yes ma, ga sanin su biyu. Okay ma. Zo mu ji. John. Yes ma. Ina abokin aikinka ne? Ya je siyo goro. Goro kuma? Yes ma. Soja da cin goro? Ai goro na da kyau a jikin mutum sosai kuma zai sa idan ga tangaran. Dan da ka sha sigari gwara ka ci goro. Haka ne. Ka je bakin aikinka. Okay ma, thank you. Rabe. Na'am, yaya? Yaya kuma? Ai na baro muku yaya a can Rabe. Nan sai dai ka ce anti. Aunty? Anti. Anti. Shi wannan in wane ne? Shi ban gane shi ba. Ilu ne. Shi ma a Tunga yake. A Tunga dan waye? Da dan gidan Malam Mani ne. Malam Mani? Ban gane Malam Mani ba. Ai ya gaya mun ma cewa tare da babanki suka yi wasan ƙasa. Me ya kawo ku? Neman kuɗi muka zo. Neman kuɗi? Mun zo ne mu yi kuɗi yaya anti kin san ƙauye babu hanyoyin samun kuɗi da yawa. Ko? Aha. Kun yi sa'a jiya. Mai gidana ya buɗe wani babban gidan gona yana neman ma'aikata. To sai na sanar da shi. In ya so sai a ba ku aiki a ciki ko? To amma dai Ai ba irin wannan aikin muke so ba. So muke mu yi aiki mu koyi sana'a da za mu samu kuɗi manya-manyan kuɗi, mu sai manya-manyan motoci da manya-manyan gidaje, mu zama masu gidan kanmu ba wai mu zauna a ƙarƙashin ɗaya ce. To wane irin kuɗi kenan? Kuɗi na gaske muke so wanda za mu sayi manyan gidaje da manyan motoci kamar yadda ɗan uwana Ili ya faɗa. Mu je Tunga mu zaga Tunga duk wanda ya ga mai san cewa mun zo mu firgita talauci shine bukatar mu. Anya lafiya kuka baro Tunga? Ba a neman ku kuwa? Lafiya kalau muka baro gida sannan kuma da albarka ma da addu'an iyaye. To, kun fito neman kuɗi kenan? Mun dai fito mai kuɗi. To a wani matsaya kuka tsaya a karatun boko? Ni na yi aji 3, shi ko Rabe ko fensir bai taɓa rikewa ba. Kuma haka ne kuke so ku yi kuɗi? Ina ruwan kuɗi kuma da yin wani karatun boko. Shikenan. Salma. Na'am mami. Astaghfirullah. Na'am. Salma wa'annan 'yan uwana ne ko ma na ce ƙannena. Ina so ki kai su ɗakin baƙi. Ki nuna musu inda za su yi wanka. Sa'annan sai ki kai musu abinci su cikin jiko? To shikenan. Tashi mu je. Ku je sai ku samu ku yi wanka. Ni na yi wanka kafin baro Tunga. Kai Farabi ba ka yi wanka ba? Na yi dakale. To shikenan yanzu sai ku yi wanka tun daga Tunga ku taho nan. Kun ɗibo rana kuma ku ce ba za ku sake yin wanka ba? Daman wanka ɗaya mutum yake yi kenan? Ai a ƙauye in dai ba tafiya ce ta taso ba, to babu dalilin da zai sa mutum ya yi wanka
So biyu muke yin wanka a sati. To ku yi hakuri dai a nan ku yi, muna da ruwa. Muna da ruwa. Za ta nuna muku inda za ku watsa, kuma za ku ji daɗi a jikinku sai ku ci abinci, kun ji ko? An gama. Yawwa da Allah ku ci. A hankali. Kai, yaya ai amma ai mun gaji hanya. A hankali dan Allah. Ta. Da gajiya tun ga ba kusa ba. Oh, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To ni waye ku Ya kuke cin abincin haka, ku ci a hankali mana. In kun cinye wannan ma ba ku goshi ba, akwai wani za a iya ƙara muku. Ke kuma awa, ko kai ma dangin mu ce? A'a, ƴar aiki ce ni. Kinga, sauke wannan abin da yake hannunki ki ajiye. In ba dai ma dai yan birni ko raina na ƙauye ba, ina yar aiki ina yi wa masu gida magana a tsaye. Allah ya ba ku haƙuri. Allahu akbar. Allahu akbar. Ruwan gora rabe. Ilu, albarkaci na ne ai. Dole ko za ka Ba gori ba ne. A gaskiya na gaya maka don karka sakankance ne aiki tunanin cewa kai ne ka kawo ni ne na kawo gidan yar uwata. na rantse da Allah banda da ina jin yunwa ko da na haƙuri da abincin nan saboda gorin da kan. Yau ilu. Da buwa kuma. Wayannan ƙannena ne. Sun zo su dan zauna da mu a cikin gidan nan zuwa wani lokaci. Yes, ma. Ina so ku ba su kulawa sosai. Idan wani abu ya same su, kamar ni ya sama. Don haka za su zauna a ƙarƙashin kulawanku. Ka ji sanda? Okay, ma. Sun zo ne su yi sana'a. Za su dan zauna zuwa wani lokaci kafin su san gari sosai. Idan suka san gari za su fita su je su kama haya. Domin zamansu mai tsaho a cikin barikin nan ba zai yiwu ba. Gaskiya ne. Yaushe za ku fara zuwa kasuwa? Ai ba da jimawa ba. Kawai ma yau din ba don yin mata yi ba. Da za mu tafi mu je mu dan soma duba yanayin abubuwan. Anti, na sha miki a rabi. Gobe da sassafe da mu za mu buɗe kasuwa don mu ga yanayin da komai yake bunƙasa. Allah ya kai mu gobe. Amma. Kun ji abin da na ce ba? Yes, ma.